ku amsa ya Rasulallah a taba ya Rasulallah Allah ku taba ya Rasulallah Allah ku taba ya Rasulallah kan manzon Allah ya Rasulallah dan gatan Allah ya Rasulallah Baba Abdullah ya Rasulallah Abdullah ya Rasulallah mai kaunar Allah ya Rasulallah mai bautar Allah ya Rasulallah mai kwana sallah ya Rasulallah san ba shi da illa ya Rasulallah mai nasuwa da kamala ya Rasulallah mai hakuri da jalala ya Rasulallah mai kyau da jalala ya Rasulallah mai girma ko Allah ya Rasulallah mai kauna jimilla ya Rasulallah mai kau da kasala ya Rasulallah mai kau da balala ya Rasulallah mai sanya dalala ya Rasulallah shi ne gatan mu ya Rasulallah shi ne maulan mu ya Rasulallah shi ne begen mu ya Rasulallah shi ne kwadayin mu ya Rasulallah shi ne fatan mu ya Rasulallah shi ne roƙon mu ya Rasulallah shi ne igiyar mu ya Rasulallah shi ne tsanin mu ya Rasulallah shi ne hasken mu ya Rasulallah shi ne hangen mu ya Rasulallah shi ne mai ba mu ya Rasulallah shi ke wanke mu ya Rasulallah shi ne ke kai mu ya Rasulallah shi ne ceton mu ya Rasulallah shi ne na wajen mu ya Rasulallah shi ne baban mu ya Rasulallah ruhin mu ya Rasulallah shi ne ke kai mu ya Rasulallah shi ne ragamar mu ya Rasulallah shi ne natsuwar mu ya Rasulallah shi ne tafiyar mu shi ne lawar mu ya Rasulallah shi ne wankan mu ya Rasulallah shi ne farwar mu ya Rasulallah shi ne jazabar mu ya Rasulallah shi ne natsuwar mu ya Rasulallah in mun kai dariya Mahmud ne aka furta ya Rasulallah in mun kai yo fushi janabin sa ne aka bata ya Rasulallah in mun kai yo abota to dan shi muka yi ta ya Rasulallah dai su ba za mu je idan ka ga mu ha mota ya Rasulallah wallahi muna so nai jiki da diri fa da anta ya Rasulallah ku amsa ya Rasulallah Me rabon baiwa rabu. mai daraja abun kauna annabi ne muradina madafar bayi komai daga kai yake ya Rasulallah mai daraja abun kauna annabi ne muradina madafar bayi komai daga kai yake ya Rasulallah mai daraja abun kauna annabi ne muradina madafar bayi komai daga kai yake ya Rasulallah ya subhanakallahu wa makagiya abun bauta wanda ko ina da akwai halitta shi ya kagata na roƙe ka bai hikima Allah ka biya bukatata ga wata sabuwa zai yawa maki da Abdullah mai daraja abun kauna annabi ne muradina madafar bayi komai da kai yake ya Rasulallah kana kiddige Allah in za ka yi salatinka ko hasken ka Allah wanda ya zo ramar halittarka shine ainihin sifarka sannan ainihin zatinka Allah ya sa bai duk asaka har auliya Allah madafar bayi komai da kai yake ya Rasulallah duk rinsi wuya ba za na wuce in banta shehi ba shatti jani mai girman da ba za a yi masa geji ba albagadadi na gaishe ka isar ka ba za ta gane ba shat barhama kai ne hanya har izuwa wurin Allah mai daraja abun kauna annabi ne muradina madafar bayi komai da kai yake ya Rasulallah girman tsawon ne sheku ba ta saye ya toba shi shehi na wata diddi na madafa babu gurbin shi Sheikh Musa ku gaida shi babban malami ne shi ku da rika wasila har izuwa a gurin Rasulallah mai daraja abun kauna annabi ne muradina madafar bayi komai da kai yake ya Rasulallah Fatima yar marki dole a subta ciki a gaida ki mai girma ga Allah wanda yake kunya da zatinki duk da zabar sharifi za ta taho ta tuke a dakin ki ban taba jin kamar mata ga Aliyu ba yar Rasulallah madafar bayi komai da kai
Allahu